wanda ba sa hargowa. Ya ce min na sanar da ku idan zaɓe ya zo mazanmu da mata mu dangwalawa APC. Bana gwamnan mu ga zumar mu farar saka, duka umar da kai babba harka. Jirgin talakawa yau dai ya sauka, ku fito mu shige yau jirgin ga kowa zai ɗiba. Ga zakaran da yake tarar alkairi, ga ruwan maliya ku sha ba mai gori. Kai talakawa fa dole ne ni alfahari, katsinawa wa za mu zaɓa ne in ba kai ba. Ba mu manta da tallafin da kake yi ba, tafiyar ka ba ka bar talakawa ba. Aikin da kake kwakware foundation, talakawa talabar su kake yi tun ba yau ba. Ga hadarin tsakar dare mai gama zango, ga gwamnan garinmu mai halin ungo. Kunga amurguji samarin giwa da baibayi ko kuma tarnaki, kafar ka ba zai hau ba. Dan kai dogaro da kullin lahumma, malikal mulki rabbi shi zai dafa ma. Ka samu shaida ta bakin al'umma, ba a taɓa samun ka kai kayi aikin barna ba. Bana mai naƙuda ana bisa kan gwiwa, ba a lullubin biri gun katsinawa. Mun gano ka o'owa zai zaɓe ka, talakawa yau hankalinsu na kan APC. Sai karyar kuɗi ka koma da kuɗinka, in ka zo garin mu ka sha da kafarka. Talakawa a yanzu duk sun gano ka ja mu ka fansar da mu a gun oga BC. Katsina za ta amsa sunanta ta duko, bana gwamnan mu gashi suna nai duko. Da safe mu je gun mai shayi koko mai koko, hankalinmu yana kwance dan tsaro zai inganta. Duka umar da kowa ya san shi, duk yan takara kaka babu kamar shi. Duk wani babba ma a yau na bayan shi, waye zai ja da shi kawai kasa zai kai shi. Ni kuma sani doka ni ne na yi waƙar, DJ doka kun sani mai yin waƙar APC. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Bismillah sarki Allah ubangiji na, da as-samadu da kai na fara baitukana. Dubin salati ga rasulu dan amina, alihi sahabbai duka bana nuna bambanci. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Jama'ar Katsina yau mun yi dace da matashi, in ya zama gwamna kuma za mu kwashi dashi. Ku fito kowa ya jefa ƙuri'ar shi, in ka je wurin zaɓe dangwala wa APC. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Ayyukan da ya yi a ƙasa sun wuce misalai, ko Buhari ya yarda da shi bisa dalilai. Gaskiya da jajircewa cikin dalilai, shi yasa ko gwamnan mu Masari ma ya zaɓo shi. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Ayyukan da dukku ya rike su zana ko in ce mukaman da ya rike domin na nuna. Ya yi malamin makaranta ku duba wannan, tsohon ma'aikacin banki ne kusan da wannan. An zaɓe shi ciyaman a caranci ya yi wannan, bayan ya gama an ga irin kwazon shi sannan aka sake mai kanto ma kusan da wannan. 'Yan caranci shaida ne za su faɗi wannan, sai ya zama mai taimaka wa sannatanmu Katsina santarar majalisar dattawa, sai sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar mu APC ya yi kunga wannan. Sai ya zama shugaba a gun ma'aikatan nan na jihar
Katsina, chief of staff kenan, sai shugaban ƙananan masana'antu da matsakaitansu na ƙasa. Kun ga yayi wannan, yanzu kuma shine gwagwaran Katsina mu, sarkin Katsina ya naɗa shi mu shaida wannan. Dabta Dukko Umar Radda Allah ya saka, Allahu ya ma jagora, kai za mu zaɓa, mu kai za mu zaɓa. Lokacin ka ne, ka tsaya yanzu gwamna sai ka yi. Dakta Dukko Umar Radda mu zaɓi APC. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dabta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dakta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Dabara wahidin kai mana magani na cuta, Allah Ubangiji ka raba mu da magauta. Halin bakin ciki Rabbi ka kare zuciyata, a ɓangare na waka ko ka ɗaga darajata, albarkacin Rasulullah wanda baya zamba. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dakta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Alhaji Dukko Umar Radda mu shi muke so, a jam'iyya ta APC yanzu ta yi naso. Birni da karkara tare da manya shi muke so, domin in muka zaɓe shi ba mu yi kuskure ba. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dakta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Domin yana da manufofi masu kyau nufina, yana da tausayi wani mu ya wuce sanina. Duk ayyukan da zai mana in har ya zama gwamna, abinda duk talaka yake so shi za ya duba. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dakta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Dabta Dukko Umar Radda mu shi muke so, su sule sun yi can gefe ba mai bi ta kansu, dan na ga har maza mata daktan mu suke so, domin kwa zaɓinsa ba zai zan bakin ciki ba. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dakta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Ku tashi duka 'yan mata har da ma matasa, to ga gwanin mu nan ya zo garkuwar matasa. Ku tashi mai guri ya zo don ko bai da wasa, na san shi a fage na siyasa ya zarce gasa. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dakta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Na zaga ko ina lokal gamin har makauta, sun ce da ni mu ɗau dakta don ko bai da keta. Ko ƙuri'ar mu shi za mu yi ba batu na wauta, dukan tsinawa duk ku fito ba batu na wasa. Na gode. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu, ga Dakta Dukko Umar Radda shi za mu zaɓa. Bakuri sun fada su ce duk ko za su zaɓa, yan ɓata garawa su ma duk ko za su zaɓa. Ba tsari na je suka ce duk ko za su zaɓa, na je gari na ɓaure wai duk ko za su zaɓa. Al'umma ta bindawa duk ko za su zaɓa, yan caranci da masu duk ko za su zaɓa. Na je ni ɗan Musa su ma duk ko za su zaɓa, gari na ɗan Dume su ma duk ko za su zaɓa. Na je gari na ɗan Ja'ai duk ko za su zaɓa. Na je gari na Daura su ba za su yi faɗa ba. Ɗan Dutse suna san baka zo da yaudara ba. Ɗan Dutsen ma su ma duk ko za su zaɓa. Ɗan Faskari su ma duk ko suke yabawa. Ɗan Funtuwa sun ce baka zo da yaudara ba. Ingawa suna cewa duk ko za su zaɓa. Jibiya sun ce tafiyar ka ba sa bari ba. Ɗan Kafuru su ma ai duk ko za su zaɓa. Da na je Kaita su ma duk ko za su zaɓa. Ɗan Kankara ma sun ce duk ko za su zaɓa. Ɗan Kankiye sun ce baka zo da yaudara ba. Kai Katsina ta ce baka zo da yaudara ba. Ga Kurfi suna cewa duk ko za su zaɓa. Ɗan kusa da sun ce baka zo da yaudara ba. Wai Aduwa su ma wai duk ko za su
su lawan CRC gaka. Hajiya Indo Umar Radda gaki. Hajiya Indo tilas in gaida ki. Abdulmaliki kai ma na zo gaida ka. Asiya ke ma tilas in gaida ki. Na ta'ala kai ma tilas in gaida ku. Da fara kuma na zo in gaida ku. Dan takarar sanata shi zan gaidawa. Nasir Sani zangon daura ne nawa. Allah ya yi jagoranci ba mu fasa ba. APC zami ba za ba mu fasa ba. Comrade Hafiz Sa'idu Sufi Ingawa da garin Kurfeji ya ce duka in gaida ku. Ya ɗau nauyin waka ni ban raina ba, ni ban raina ba. Na gode. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu ga dattadawa Umar Radda shi za mu zaɓa. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu ga dabta duka Umar Radda shi za mu zaɓa. Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu ga dattadawa Umar Radda shi za mu zaɓa. NS Mix.